ilimi haske, jahilci duhu. Ai wallah, dan ka san falalar ilimi, ko mutum ne zo wucewa a bakin titi, naka ce kai malam sai ce na'am, amma aka ce kai jahili sai ce a ba da ni ake ba, ko da kuma jahilin ne. Yana maka mai falalar ilimi. Don haka ƙur'ani da Allah ya saukar ilimi ne tsagoro. Hadithan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da suke fayyace maka ƙur'ani, wanda idan babu hadisai da sunna ba ka iya sanin ƙur'ani abadan, musuluncinka bai cika ba, in ma akwai musulunci. Ta kaga ilimi ne tsagoro. Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita babanmu annabi Adamu, Allah ya ƙara mai aminci, sama da mala'iku, ba da kuɗi ba, ba da shekaru ba, ba da asali ko da gari ba, da ilimi ya fifita shi a kansu. Domin da Allah ya ba da sunaye mai Allah ya ce, an bi'uni bi asmai ha'ula in kuntum sadiqin. Ku gaya min sunayensu, me suka ce, kalu subhanaka la ilma lana, Ubangiji ba mu sani. To, sai ce me, ya Adamu an bihum bi asma'ihim, Adamu gaya musu, da ya gaya musu fa, daga nan suka tabbatar da lalle annabi Adamu shine sama da su akan wato yadda suke, tare da mala'iku ne. Hausawa kuma kan ce, ai kyan ɗaya gaji uban shi, idan uban kirki ne ba? To shi annabi Adamu ai uban kirki ne, da ilimi ya fifita akan mala'iku. To kai da ake kiranka ɗan Adam, ka gaji uban naka kuwa? Kana neman ilimi? Ko dai hauma kake yi? Ina ka fito? Neman kwandala. Ina za ka? Neman kwandala. Ilimi fa Allahu alam. Na Allahu alam. Baka isa ban isa in yi rabon gado yadda ya kamata ba in babu ilimi. Sallan nan sai da ilimi. Zakka sai da ilimi. Sada zumunta sai da ilimi. Ashe ilimi ba karamin abu bane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadithin Bukhari da Muslim, hadithin Muawiya, yana cewa duk wanda Allah ke nufin shi da alkhairi to yufaqihu fi din, sai ba shi fahimtar addini. Ashe kenan wanda ba a nufin shi da alkhairi sai a bar shi cikin jahilci kenan. Duk inda fitina ta taho ta fi samun gindin zama wajen jahilai wallahi.